siyasa Zailani matashi dan takarar kun tafiya dawowa sannan waiwaye adan tafiya Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani kai mun gani a jahar Kaduna musamman a karamar hukumar Igabi kana takakin majalisar jahar Kaduna ha tallafawa matasa a bangaren karatu aikin yi jari ga magidanta maza da mata tare da bada gudunmuwa a bangaren lafiya sannan da tsayawa tsayin daka ga al'ummar jahar Kaduna gabaki daya haka ne Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani ya bada gudunmuwa musamman ga gwamnatin jahar Kaduna Malam Nasiru Ahmad Irfa'i wajen gudanar da muhimman ayyuka a jahar Kaduna dan haka wato lokacin ake masa da kirari da Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani jarin Kaduna Igabi ga dama ta sake dawowa domin a sake dawowa da Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani a matsayin dan majalisa mu zabi kwarewa mu zabi inganci mu zabi dattijantaka mu dangwala wa Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani a karkashin jam'iyyar APC mu zabi Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani a 2023 a karkashin jam'iyyar APC insha Allah